to dan Allah jama'a kuma takin din Murja Ibrahim Kunya in kin fi karfin kamu ai baki fi karfin TikTok ba to kin ga mun da gaba da gaban ke bakin uwa Allah ko na rantse miki ni ma bakin uwa gare ni Allah wata ranka wallahi haba ina nufin uwan layin mu mai sai ko kosai tunda nace bahin ta nace in na gani ba abin da nake gani sai alkhairi to kina ina Murja Kunya ƙaryar yaro ta gida ce fito mai isu duka kin ga na ci fara masa na ci ja to ka ji tsoron Allah da magana mana auto balantana ma ke kowa ma neman ke in kin saki fito kin je kin buya da baki san iyacin da za a yi miki ba dan Allah ya hakuri kai me yake damun ka ne hakan nan ne ina nufin cin tara mana ko ta kuɗi ko ta gidan yari ubanka na ce za ki ga ubana he kin fito abban zaman kare za ki ga abin zaman kare he kin fito ya kace yi to tun da ƙarya nake in kin sa gobe ki dawo Kano ba an ce doki mai baki ya fi gudu ba a ce mutunci mutane ai ba cin namun kaza bane na rantse da Allah saboda ni a ƙauyen mu sai da aka daina kiwon kaji ta lalle kin gagara wannan shari'a take ta fi ƙarfin kawai da Kaduna ashe abin naki asali samo ta wanda kai ƙara ki gurin abokin ki baki ubanka na ce ko kun rabu da abokin naki ne baki kafin yanzu ni tun yaushe baki ya daɗe da cinye ni ban gane ba ci kuma kullum ta Allah yi ake yi to me yake yi Allah sai bai taba shi ba kai akwai inda jikina baki bai taba shi ba subhanallah ki ce baki ya taba shi kuma ya ciki to Allah zaka ibe ke ciki da goyo rayuwa ta ce ba ta yi ma baka kashe ni wannan fa shine kwashe